Shekaran jiya wancan na karɓo bashin taliya. Shekaran jiya na karɓo bashin shinkafa. Ga shi jiya an tashi da ruwa. Abin da na kwana da shi ɗari. Hai Allah ga mu gare ka. Wannan tsadar rayuwa har ina muna ce laifin ba ba wani laifin ba. Ina ma zan fara. Zan dawo Allah ya so ya duk abin da aka samu za a kawo. Za a kawo garki da mu. Wallahi matsala ce da ni malam. Ka taimaka mini. Ka taimaka mini malam. Wata irin matsala iyali na tana can asibiti malam ba ta da lafiya. Ka taimaka mini. Ka taimaka mini. Ka taimaka. Ka taimaka mini. Ina ji fa. Sai ne ma wani zai kwace. Ma ga wani zai kai ne. Wallahi da ruwa shi ta fita wa yawa. Ga shi ba ya da tabbata an gaida asibiti. Nagode. Wata kusa ta ko ta nagode. Ke nan ne ta mutu ga. Ku dai kuna nan kuna gore ne kawai. Ana nan magana ta bugari an ci irin fa yana kasan wanda ya tafi ba lafiya. Sannan kuma ko wani bayani shi kuma da bai shi ko ne zai wanda ina shafar da na hanyar wai na kwaci din nan. Ya raba mu. Yayi ko wannan abu ta bayani. Sai ba ma an ce wai ko na baro ta kama shi ba. Lafiya ma da nan su ga wallahi kuma ban taimakon ki ne ma a taimaka mini mata ta tana kan gare asibiti ba lafiya ba cin yau ba na gobe a taimaka ta abu da ke damuwa a taimaka ta taimaka a gidan ku ba sa'an da ake shiga a taimaka gaskiya ne da rubu ne gaskiya ko kuma gaskiya ga rubu ne ba da kai ka tabbatar ba kan je ka tabbatar ba je Allah ya baka lafiya Allah ya baka lafiya kai yau da wasu nama kai a samu dole ne in je gurin mai nama alo ba ai sai na je gurin ado ne mai nama yau Nama? Abang nama. Buang dari mana? Apa mana? Mana nama? Sama leda. Nama ma yake ci da gurasa. Da kuɗi na kake cin nama da gurasa? Ka nemi taimako in baka. Matar ka tana asibiti ba ta lafiya. Yanzu ka zo ka buga gurasa kana ci. Na akwai yana ni a gida ba ce ba ne ba. Amma nan na zo na same kana cin gurasa. Da kuɗi na kuma.